Assalamu alaikum warahmatullahi uwa da abokan arziki, barkamu da Juma'a. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu albarkacin da yake cikin wannan rana ta Juma'a. Ina mana fatan alkhairi baki daya. A irin wannan rana ne ta Juma'ar da ta gabata, yau tsawon sati ɗaya kenan. Tun daga wannan lokacin nake ta zirga-zirga zuwa gidan prison har zuwa yau Juma'a, wanda insha Allah Rabbi yau ne final abin da zan karasa a gidan prison da naje na fara. Ranar Juma'a da ta wuce ina zaune ana cikin bukukuwan sallah sai na decide na ce to ya kamata in dafa abincin sallah in je in kai ma yan prison in kai musu ziyara, saboda na san hakan abu ne wanda zai faranta musu rai. To sai na dafa abincin sallah adadi da ɗan yawa, so ku yi hakuri masu zancen riya. Wannan bidiyo ba na yi bane don riya, saboda na ga irin taimako da al'umma da dama za su iya badawa ne a gidan yari, wanda rashin sani yakan sa wasu basu ba. Na ɗaɗɗora bidiyoyin mutanen ɗan movement ɗin da muka yi da su, amma kuma gashi na rufe fuskan su saboda privacy ɗinsu. So bayan na je na kai musu abinci muka gaisa, sun ji daɗin gani na fiye da yadda ba na tsammani sosai, musamman mata. Na ga mata a cikin gidan, dole mata ba su da yawa, maza sun yi kaman 10 yawan matan da suke ciki. Je muka gaisa na ce musu na zo in kawo muku ziyarar sallah ne, in kuma zauna da ku mu ɗan yi hira mu ɗan yi abubuwa hakan nan na farin ciki. Suka yi ta jin daɗi, sun nuna godiyarsu sosai. So sai bayan na fito daga wajen da na je na bada abinci, na zo na samu shugabannin gidan na ce to da Allah ina son ɗan ji waɗanda suke da ƙananan laifuffuka wanda bai wuce tara ba ne hakan nan da za a biya musu. Suka ce min ai akwai su sosai ma kuwa, in faɗi daga nawa nake so zuwa nawa sai su bincika min, saboda hakan ya fi sauƙi. Na zaɓi dai abubuwan da nake so na faɗa musu. Na fara cewa a fara kawo mutum 10, aka kawo mutum 10, ƙarshe dai a prison ɗin Goron Dutse ƙarshen mutum 25 muka fidda. So bayan haka da suka kawo muka dudduba, za a kira su mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da komai da dalilin da ya sa ya zo. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine, wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wai akan 5,000 aka ɗaure shi wata 3. 5,000 fa, abin da muke ganin Allah na tuba astaghfirullah, abin da mutum bai fiye ci abinci da shi rana ɗaya ba, wani ma ba zai ma ishe shi cin abincin ba. Kowa dai da irin abin da yake ci da kuma irin abin da yake da shi. Wani 1,000 ma ishe shi ya rayu da shi a rana ɗaya, amma dai wani 5,000 ɗin bai ishe shi ci abinci ba. Amma ya ɗora wani a gidan prison for 3 months. To shine ɗauri da mafi kankanta da zaki je a gidan yari, sai a ce maka an ɗora mutum wata 3, wata 6, wata 8, shekara kaza. Ya danganta da girman laifinka ko kuma da girman kuɗin da yake kanka. So akwai mai 8,000, akwai mai 10,000, akwai mai 20,000, 40, 50, haka har sama. So abin da yasa na kawo muku wannan labarin nan, da ƙanƙanin kuɗi zaka iya ka yanta bawa, saboda cire mutum daga gidan prison kaman ka yanta bawa ne, saboda wani in ka ji laifinsa zaka tausaya mishi matuƙa. So ban yi wannan abin dan riya ba, kamar yadda na faɗa, ba dan ku ne ba, dan Allah ne, ba kuma ku zan faɗa ban yi dan riya ba, amma dai saboda mutanen mu masu baki da kunu, ba dama mutum ya abin alkhairi ya zo ya saka ne saboda wani yayi kishin abun ya kwaikwaye shi, sai ku rinka cewa riya. Irin wannan riya tana da amfani, da Allah a je a gwada, tana da amfani sosai. Duk wanda ya san cewa zai ce riya ne, dan Allah ya je gwada irin wannan riyar. Ba sai ka fidda mutum ba idan ba za ka iya ba. Dan sai wani abu, omo, sabulu, magi, irin na tambaya irin abubuwan da suke bukata a cikin gidan nan, ka je ka kai musu. Wallahi tallahi ba karamin farin ciki zaka saka a cikin zuciyarsu ba. A ƙarshen wannan bidiyon na zan dan saka muku dan bidiyo da muka yi da suna minti 1 da wani abu. To a prison din dai Goron Dutse, kamar yadda nake faɗa muku, mun fidda mutum 25. Da na je bayan na dan faɗi tsare-tsaren da zan yi, ina son dan fidda wasu mutane, sai na kira Rarara a waya, na faɗa mishi cewa ga abin da na faɗa mishi cewa ga nan a prison ainihi ga abin da ya kai ni, amma kuma ga abin da tunanin na ya canja min zan yi. Ina son mu taimaki wasu mutane daga ciki mu fidda su, saboda akwai masu so amount a cikin gidan wanda kuma laifuffukan su laifi ne wanda za a iya fitar da su, saboda wani karamin laifi ne, wani rigima ne, wani daukan doka a saboda shi yasa daukan doka a yana da matukar hadari, ya kai mutane da yawa gidan yari, ba za ku sani ba sai kun je za ku ji. So sai ya ce min me nake gani ya kamata a yi, sai na ce mishi ina son ya fidda wasu adadin mutane. Na ce mishi ni na je da niyyar kai musu abinci, ne sha'awar in fidda ko mutum 10 ne na iya abin da zan iya daga aljihuna. Sai ya ce min to in ƙara mana mutum nawa nake ganin. Na ce mishi da abin da ya ga zai iya. To ƙarshe dai da na rinka zaben mutane dai, ƙarshe dai mun zaɓi mutum 25, 'wanda rabi shi yayi rabi shi ni nayi. So
na tambaye su a ka'idar su yake, suka faɗi cewar za a je a biya a waje kaza, a biya abubuwan da ake bin su da sauransu, idan haƙƙin wasu ne akan su a biya musu da sauransu, sai a zo a karɓo release letter ɗinsu daga kotu, har su kuma su zo in suka duba suka tabbatar da cewar komai ya zama normal, za su sake su. To kamar da yadda na faɗa, dan Allah da Annabi yan uwa a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari. Yana da matukar muhimmanci, yana da matukar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya bata. Misali za a ce wani ya bata ba a san inda yake ba, yan uwan shi su ta neman shi su ta wannan, dan Allah ina mai bada shawara. Idan kuka nemi dan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari, ba